Sai nake tambayan ta me yake faruwa, na ganta da yara haka da yawa kuma na ga tana zaune a gefen hotel. Ta ce min tana jira ne in an ci ya rage tana tattarawa tana ba wa yaranta suna ci. Tana so ne ta koma arewa amma ba ta da kuɗi. Shi ne take zaune. Shi ne tambaye ta me yake faruwa. To labarin dai ta ƙi dai ta bani amma da na matsa mata sai ta fara ce min tana da mijinta ɗan sanda ne wato police. To suna zaune a Lagos. To mijin ya samu matsala ne ko ya ne kawai rana ɗaya kawai aka neme shi aka rasa. Ya gudu ya bar su suna zaune to ba ta san yadda za ta yi ba. Ta zauna kusan shekara da wani abu. To ƙarfinta ne ya fara ƙarewa ta ce to gara ta gudu ta san yadda za ta yi ta koma arewa. To nan ta zauna tana dabara ne ta gina ƙoƙari tana haɗa kuɗi domin ta samu kuɗin mota. Allah dai ya kiyaye na rayuwa.